Bismillahir Rahmanir Rahim. Nika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ara muna lokaci da kuma rayuwa muka samu muka halarci wannan taro mai albarka. Ina miƙa saƙon godiya, jinjina da kuma yabawa ga mai martaba sarkin kiyawan ƙaura na muna Major Dr. Sanusi Muhammad Ahmed Asha RTD FCNA MP bisa ga irin namijin kokarin da yake yi na ganin an samu sauyi mai ma'ana da kuma ciwo mai ɗorewa a cikin wannan gari namu na ƙaura na moda mai albarka. Ina miƙa saƙon godiya ga mayan baƙinmu, malamai, shugabanni, 'yan siyasa da kuma 'yan kasuwa da suka aji ayyukansu, karance-karance da kuma kasuwancinsu suka samu halarta wannan taro mai albarka domin nuna kishinsu da kuma goyon bayansu ga wannan kamfani na HK Creatives da suka samu damar buɗe wani sabon bangare na gidan talabijin ta yanar gizo mai suna HK Online Media. 'Yan uwa da abokan arziki da suka yi tattaki daga gurare daban-daban a faɗin wannan jiha domin su zo su halarci wannan taro mai albarka, muna godiya da amsa gayyatar mu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, sannan muna yi muku barka da zuwa a gudun wannan taro mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi ne mara bar baki kenan daga bakin Abubakar Lawal, ɗaya daga cikin matasa da muke da su a wannan gari masu wannan hidima ta harkar isar da sakonni ta yanar zamani wato social media.